Wai kaga wai hoton nan da ni postin wai abin da na samu mutum 1000 shaf. Kai, ai yanzu duwata da gida na aza hoton ga. Duba gani, DJ Abi ya yi likin. Guna uba. To, ni da Nicki Minaj, Wiz Khalifa, duk waɗannan da ka sani celebrities na outside suna likin. What? Hey, kayan. Wai kada ko tsari ba kare baka to ka ce ba ka wayan mu. Kai, dole mu gida ka kwanta kai. Ni ce kayan. Kai. Wai ba ta gida ka kwanta aka ce. Sai ma ka gida ka kwanta ba. Kai tsari ka kwanta. Kai amma kai ka dan zuwa gida ka kwanta an ka ce. Kayan. Ba ka mu wancan ba. Ba ka mu wancan ba.